sai sai da wa sai da sunna fallazi yadda il islam wa la ya'malu bis sunna wanda yake da'awan musulunci amma bai aiki da sunna ai dariqatul rasuli sallallahu alaihi wasallam ita ce hanyar annabi laifin muslim malai ce ba musulmai bane yanzu wajen malan kaga wanda yake cewa bai dada hadisi ba sunan shi bawa ba musulmi bane mana ba sa sa a cikin set na musulmai kullura ba sa sa a cikin set na musulmai wannan suna cikin ahlud dalala wanda suka fita daga cikin milla ta islam sai sarka shine ake zaka ji ana cewa ɗan kala kato wato wannan kalmar ta kala kato kaikayi ne kuma kan wa kan bashekiya asali kalmar su suka kirkire ta sai suka jingina ma masu bin hadisan manzon Allah sai suke cewa kala kato ma'ana wai hadisin da muke karanta ba annabi ne ya fada ba kato ne ya fada to wai mu ne ɗan kala katan sai kalmar ta komawa kansu sai ya zama su ne ake kiran su yawa ɗan kala kato da haka ba su aiki da hadisi ba su aiki da me duk wani hadisi da zai zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ce a'a wai littafin Allah ya ishe mu sunnar annabi wato ba ruwansu da sunnar manzon Allah ma'ana duk qur'ani ya ishe su amma da zaka tambaye su da suka ce qur'ani ya ishe su to ya ake ba yadda za a yi kai aiki da qur'ani sai kai amfani rabbi a'udhu bika min hamadati shadi na a'udhu bika rabbi an yahdurun jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da fatan kowa sauri jabi daga wannan bakin wannan mutumi wanda yake tabbatar da cewa dukkan wasu mabiya alqur'ani wanda ya nuna cewa alqur'ani ya ishe shi addini to ba musulmi bane ya kafirta kuma sai da mamaki kuma ya kafirta ba tare da aya ba saboda kun dai ji abin da karanta saboda haka maganar qalaqatu ta tsine kuma kun ji inda sunan ya faru domin kuwa duk wata magana duk wani zance wanda ba Allah ya ce ba to ai zancen kato ne zancen mutum ne kato kuma saboda haka mu mabiya alqur'ani zalla sunan musulmai ba mu da firqa mu ba kungiya ba mu ba ɗan tatsine mu ba ɗan qalaqatu mu musulmai ne zalla saboda haka annabi ma da karan kasa kafir ba abin da ba zai ce mai ba kan wannan qur'ani domin ya bar qur'ani amma me bai sa ya bar alqur'ani ba saboda haka duk abin da za ka karanta wani addini in dai ba alqur'ani bane to mushriki ne domin annabi da karan kansa Allah ya ce fazakir bil qur'ani bai ya kafa da kai wa'azi da wannan qur'ani wa zaka wa'azanta wanda yake tsoron narkun azaba mu shi za wa'azanta da alqur'ani saboda haka abun wa'azi alqur'ani saboda haka duk mutanen zaka tara kace kana musu wasu jawabi in dai ba alqur'ani kake karanta musu kake bayyana musu ba to tatsuniya kake karanta musu domin Allah bai yarda da wannan abu karanta shi ba annabi da karan kansa ya ce uhi ilayya hazal qur'anu li unzira kum bihi man balagha annabi ya ce ayi min wahyi wannan alqur'ani li unzira kum bihi dan in gargade ku bihi da shi alqur'ani bihi din nan abu daya take nuna saboda ka ba a wazi da kuma shi alqur'ani in baka san bihi da ko arre ne wanda bai san alqur'ani bai dai ya san larabci ka ce bihi me take gwada abu daya zai ce take gwada saboda ka annabi ya ce an umarce ni gargade ku wannan alqur'ani haka zalika man balaga wanda zai zuwa bayana ma duk wani mai imani wanda zai zuwa bayana to ba abin da zai wazi da shi face alqur'ani amma in dai an fa wannan ne to zai tattaro su tarkaci ya ce annabi ya ce Allah ya ce alhalin Allah bai ce annabi ya ce ba saboda ka annabi abinda ku umarce shi ya karanta abinda ku umarce shi bi shine alqur'ani Allah ya ce wata bi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah Allah ya ce annabi kai bi abinda kai wahayi sa zuwa gare ka shin me kai annabi wahayi ne ko kafir ka tamin kace shan wali tafi ne tafi musulmai she ma zai alqur'ani ne bai kira ma hadisi bai kira ma bukhari bai kira ma ahlari bai kira ma wali tafi she ma zai alqur'ani ne guda da saboda ka annabi ka ce bi abin da kai wahayi gare sa mu ma Allah ya ce mana ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum Allah ya ce ku bi abin da ka saukar zuwa gare ku da gwajin ubangijinku Allah ya ce kada ku bi wani abu ko mara ba abin da ka saukar mu ku je kuna su Allah ya ce amma in kadan ne suke wazantuwa da alqur'ani saboda ka ba abin da ke wazir shi sai alqur'ani duk abin da ka dauko zaka addini da shi to Allah ba dade shi ba domin abin da Allah ya dade shi addini shine alqur'ani guda daya kuma Allah ya ce innal ladzina yatluna kitaballahi Allah ya ce nan lewa nan da suke karanta littafin Allah wa qamu salata kuma suke tsaye da sallah wa anfaqu mimma razaqanahum suna ciyar da abin da muka azurta da shi Allah ya ce sirran walaniyatan a boye ko a fili suna ciyarwa Allah ya ce to wayannan mutane yarjuna tijarata lan tabul suna kwadan wata kasuwanci wanda babu faduwa cikin ta saboda kai da zaka buri baki kace duk wanda bai Qur'ani dai
ba mu'min ba musulmi bane a ya kafirta ka to ka jalle shi lalle wa'annan da san Allah tabbatar lalle wa'annan da ya tuluna kitab Allah suke karanta littafin Allah kuma sun karanta suke tsaye da sallah suke ciyar da abin da muka azurta rusi Allah ya ci a boye a fili ma suna cirewa Allah ya ce to wa'annan suna kwadin wata kasuwanci wanda ba fadi saboda dan kai ka kafirta mutun to Allah ya ce duk wanda ya karanta littafin Allah to yana kwadin wata kasuwanci wanda babu fadi a cikin ta saboda ka littafin addini shine alqur'ani saboda ka hadisan nan ba addini ba addini wajen Allah shine alqur'ani Allah ya kwada cewa walaqad arsalna rusula min qablika Allah ya ce waja'alna lahum azwajan wa zurriya Allah ya ce hakika mun aika wasu manzanni gabarin kai ka zo ni Muhammadu Allah ya ce waja'alna lahum azwajan wa zurriya mun sanya ga wayannan manzannin suna da mata suna da zuriya saboda ka duk wanda ya ce wani annabi ma bai da zuriya ko annabi Isa bai haihuwa ko bai da iyali kare yake wannan an takareta shi saboda ka kowane annabi na da mata na zuriya Allah ya ce ma khanir rasulin ayati bi ayatin illa bi zillahi bayyuwa ga manzo zuwa ta wata aya wata mu'jiza face da izinin Allah Allah ya ce kulli ajalin kitabun Allah ya ce kowane zamani Allah ya ce littafi ko guda ɗaya mu cajewa to ta kai mu zamanin mu aka yi su biladin zamanin annabi Musa littafi ɗaya ne annabi Isa ɗaya ne annabi Ibrahim ɗaya ne Allah ya ce kulli ajalin kitabun Allah ya ce kowane zamani littafi ɗaya mu cajewa to ta kai mu na mu zamanin aka littafin biladin ba su da iyaka saboda haka wayannan littafin a watsar da su ba addini bane addini wajen Allah shine alqur'ani domin Allah ya ce wa anna haza siradi mustaqiman fattabi'uhu Allah ya ce wannan alqur'ani siradi mustaqima Allah ya ce hanya ta ce miƙaƙiya Allah ya ce ba shakka fattabi'u ku bi wannan alqur'ani Allah ya ce wala tattabi'u subula kada ku bi wasu hanyoyi za su kalkasa in kun bi su fa da farraka bikum an sabili za su raba ku da hanya saboda haka ga halin sun kalkasa hadisi kaza ya bani hadisi kaza ya bani hadisi kaza ya bani saboda ko wannan duk kafirci ne addini wajen Allah shine alqur'ani duk abin da karanta ban alqur'ani to Allah bai zai ba kalar ma sai dai kai da karanta ka ji ka ba kan kalaran amma in dai ladan wajen Allah to qur'ani shi yake karantawa a samu ladan domin shi kansa nabin yace inna ma umirtu an a'budu rabba hazil balati allazi haramha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin annabi Muhammad kana sai yace wa umirtu wa an atulu alqur'an an umarce dan karanta qur'ani shin kaji annabi ya ce umarce ni in karanta hadisi wa an atulu alqur'an yace an umarce ni in karanta alqur'ani ko ayin ta ce ma wa an atulu bukhari ko wa an atulu ibn majah ko a kaji an ta karanta ma ce wai wa an atulu alqur'an umarce ni dan karanta alqur'ani kaji umarce ki kana su tarkacen banza wanda yake cewa addini ne saboda abinda ku umarci annabi karanta alqur'ani guda ɗaya kuma shi ya karanta haka zalika shi ya bar mana Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka innaka la siratal mustaqim Allah ya ce wa innahu lalle shi wannan alqur'ani la zikru laka shi ne abun ambatanka shi ne abun karantawanka wal qaumi ka zalika mutanen ka ma shi ne abun karantawansu Allah ya ce kai wa sawfa tusul sanin za tambaye kowa qur'ani ka zalika ce za tambaye ga bukhari ko kai za an ce za tambaye ka hadisi saboda wannan tarkacen banza ne Allah bai san abin da yake addini wajen Allah alqur'ani da shi dai ake addini Allah ya fa aminu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzalna ku imani da Allah da manzansa da kuma wannan haske da kasa da gadan ya kare ba abin da za ka dauko ka jingino ka ce addini ka ce wannan shiri ta kake in za kai to ka je ka bawa kanka lada amma wajen Allah sai wanda zai karanta wannan littafin nasa guda daya zai ba su lada Allah ya ce Allah kare cewa watara kullu ummatin jasiya Allah ya ce ran kiyama za ga kowace al'umma a durkushe Allah ya ce kullu ummatin kowace al'umma tudu'a ila kitabi haza a kirata zuwa ga litafinta litafi nawa ne ila kitabi litafi guda ɗaya ne saboda haka duk wani tarkace in ba alqur'ani bane ƙarya banza ce hadisi da mai kyan da mara kyan da ingantaccen da wanda bai inganta ba duk ƙarya banza ce ga qur'ani shine ingantaccen magana da babu ƙarya cikin sa amma wannan sai an gama karanta ma ka gama kukan asiya hadisi ai bai inganta ba to in banda kai maganar annabin naka ce bai inganta ba maganar annabin naka za ka ce akwai ƙarya akwai gaskiya yanzu komai ban kance maganar sa akwai ƙarya akwai gaskiya shan za ka ji dadi saboda haka addini a wajen Allah alqur'ani shine abin da yake addini shi duk abin da ka dauko ka ji gina jikinka kana ganin addini kai to bata kake to wani zai ce to yanzu a ce mutanen duniya duk ga suna bin hadisi a ce suna bata to Allah ya ce wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabil Allah ya ce in ka bi yawancin mutane suke ban kasa Allah ya ce za su raba ka hanyar Allah in ka bi yawancin mutane aljanna baka ji Allah ya ce qalilun ba in kadan ne za su shiga saboda kan ka bi yawancin wanda suke ban kasa kana gani a yawan taro za ka bi to Allah ya ce za su raba ka ga hanyar Allah Allah ya ce ba komai suka bi ba face zato ne saboda ka hadisi zato ne
kawaidi zato bawon dake tabbacin cewa magana annabi ne zato kariyar banza ce ba jingina ma ka baka ji su da karan kan suka ce hadisi abin da ka jingina annabi ko kuma kai gaban su yi magana ba saboda ka alqur'ani shine abin karanta wanda zai addini da shi ba da ko shi jingina shi da wani abu saboda ka kubi alqur'ani shine hanya guda daya ko masu cewa alqur'ani babu abu kaza babu sallah babu kaza kariya suke yi domin Allah yace ma farratna til kitabi min shay Allah yace ba abin da muka yi sakaci ba mu sace cikin wannan alqur'ani ba in dai na addini ne duk abin da magana shi cikin alqur'ani to ba na addini bane amma dai addini Allah yace ma farratna til kitabi min shay Allah yace ba abin da muka yi sakacin sa ba mu sace cikin wannan alqur'ani na addini ba Allah wani waje mai yace wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala Allah yace kalmomin ubangiji ga sun cika gaskiya da adalci in gaskiya maka zo da shi rike kayan ka Allah cika amma adazin ka zo da shi rike kayan ka Allah riga da cika ruwa ne ka cika shi kofi guda shin ka karo wani ruwan zaka zuba dauka zai kokoya sai dai ka zubar da na kasan ka zuba wanda ka zo da shi saboda Allah ya ce ya riga ya cika ko ka zo da gaskiya ko ka zo da adalci Allah ya ce bai so ya riga da ya cika kalman sa Allah ya kada cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan Allah ya ce a yau na cika muku addininku na yaddar muku addinin musulunci da zamantu shine addininku saboda ka kungoyi ba addini bane siyasa ce ta malamai dan su samu kuɗi kai amma addini wajen Allah musulunci qur'ani musulunci al-qur'an duk abin da ka dauko bayan wannan to mushriki ne kai kai hada Allah da wani abu shi yasa Allah ya ce awala yakfiu ma anna anzalna alayka al-kitabu yutla alayhim Allah ya ce shin yanzu abin da muka saukar zuwa gare su na alqur'ani wanda ke karanta mu shin bai ishe su bane mutanen duniya suka ce kwarai ku Allah bai ishe ba sai mun karar da hadisi mun karar bukhari mun karar ibnu taymiya mun karar da su tarkace suka ce bai ishe ba mu kuma littafin Allah ya ishe mu mu kuma littafin Allah ya ishe mu kuma duk wani suna ka dauko kai mana cewa yan kalakatu shan jini suke yan tatsi duk abin da zaka kai ba zan bar alqur'ani ba saboda ga annabi ba abin da ba ce ba kafirai sun ce mai mawaki sun ce mai muwaki sun ce dan dabuli ba abin da ba su ce mai ba ya bar alqur'ani saboda kai hakuri hatta dai nasaran Allah tana tawwa saboda ka wannan kasar a waye gari a kwana tashi Allah ya ce wala karaka ta munafi zabur min ba da zikiri annal arda jarisu ibadatu salihun wannan kasar mutanen kwarace za su gaji ta su kuma litafan nan suka ce kiyama ba za ta tashi ba sai kowa zama dan iska saboda ka wannan kasar Allah ya ce mutanen kwarace za su gaji kuma ga lokacin yazo da muna yan kadan nan mustar afuna fil arda kafuna an gida kadaba kuma nasu fa awakum waydakum min sarhi da muna yan kadan ana cutar da amma yanzu ko ina kaje kaje ka bayyana qur'ani dan wana babban qur'ani zalla karka yi tsoron kowa karka yi tsoron wata kungiya ko ina kaje kace kai ahlul qur'ani qur'ani kai kake bi ba ka da sunna fa sai musulunci kuma ko ina za ka yi alwala ka kai alwala ta qur'ani karka ce kana sai ka wai kanan ka wai yanzu an wuce wannan zamanin saboda qur'ani ko ina kaje ka bayyana kace qur'ani kai mabiyan qur'ani zalla ba ka da wani mix da wani kungiyo ko kuma wani tarkace hadisi wanda aka ce na annabi ne ba nan ne bane saboda sai dauko an kaza an kaza an kaza an kaza sai ya ji an rasulullahi ko kuma manzon maganan annabi Allah ya ce wa qalan rasul ya rabbi inna qaumi yattaqidu hadha alqur'ana ma kaji maganan kai tsaye zo amma sai ba sai an bi an wani an wani an wani an wani an wani sai jiro manga sai manga bayani sai ya ce ai wannan hadisi bai inganta ba magana annabi ne ba ta inganta bane ko kuwa saboda ka wayannan tarkace hadisi mu watsar da su in dai kana so ka zauna lafiya ka bi alqur'ani ka bi alqur'ani shi kadai ba abin da ba qur'ani in dai ba ganshi a qur'ani duk abin da kalle ka ba gane qur'ani ba ko re ilimin ka ne bai kai wajen ba ko kuma a sanin ka ne bai kai wajen ba amma komai dina addini ne kam Allah ya ci riga da ya cika shi wannan alqur'ani saboda ka duk magana ta kai yawan sumuni in dai ba Allah yi ta ba to ko uban waye wallahi sai ya sirka da ƙarya cikin ta saboda ka addini wajen Allah musulunci alqur'ani in ka dauko wani baka jingina ni dan izala dan kaza mushriki ne kai mushriki ne kai Allah ya ce munibina ila wattaqu waqimus sala wala takunu minal mushrikin suya mushrikan Allah ya ce minal ladzina farraqu dinam wa kanu shia wani suka rarrafa addinin suka zama to kungiya kungiya Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun kowace kungiya abin da ke gabanta da shirki alfari dan izalan ba naka bani in dai ba izala kake ba gane ke mushriki ne kai dan dare kai gane ke kai baka dare kan mushriki ne kai dan tijani gane ke baka tijani ba addu ba dani suka ke ba gane ke mushriki ne kai saboda Allah kuma ya ce mana Allah ya ce mana wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an Allah ya ce ku yi riko ga ijin Allah gabaki daya saboda Allah ya ce hadi su kuma kungiyo suka ci araba shin Allah sun gaskata yana ne koko sun karyata ta saboda ka mu dage mu rike qur'ani dai zagi tsango ba abin da ba za ce amma kai hakuri taimako Allah tana nan zuwa
muna ta samun taimakon Allah ba saboda haka mu rike Qur'ani zagi tsonkuma kai raba mana Qur'ani duk wani abin da za su ce ma dan shan jinni kala kato jinin kalata su gama abin da za su fada wannan alqur'anin ba abin da zira mu da shi har illa masha Allah saboda haka mu rike Qur'ani kata kam kuma karkare Qur'ani ka rike ruwasu ka rike shi duk abin da Allah ya ce ayi ugo ugo da kai su ka tabbaka shi amma din kai mai bin Qur'ani zalla ba ka bin wata kungiya ba ka bin wasu ɗan hadisai na banza da nauki saboda ka wani wani hadisin bala'i ne so kamar nan bala'i saboda ka inda Allah ya ce li kulli atal kitab Allah ya ce kowane zaman littafi ɗaya ne amma mu gashi wannan zaman nan an kalli ta bila adadin ba malamin da zai ce ma ga iya hadisi ga littafin addini kaza ana ta su ne har gobe saboda Qur'ani shine magana ta gaskiya wanda Allah ya ce la raiba fihi saboda ba shakka alqur'ani ma kai ko kwanta alqur'ani to mushriki ne ka kafirta saboda haka dukkan wani wanda zai ce an qalaqatu an tatsini an shan jini duk abin da za su yi ba abin da zai zira mun alqur'ani mu rike alqur'ani kata kam shine Allah ban umar yace mu bishi saboda haka ba inda Allah bar umar yace ittabi'u hadis ko kuma ittabi'u qawaida ko kuma ittabi'u kaza Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum Allah ya ce bi abin da ka saukar muku daga wajen ubangijinku. Assalamu alaikum warahmatullahi.